Da sholi ta yau na zo guri na in samu mai sayan sholi in sai da mai da faɗar gaskiya. Gaskiya wannan Assalamu alaikum. wa alaikum salam. Ya. Kai, Ya. da rama? To gaskiya. Kaya. Taimako nake nema mala. Taimako? Eh. Allah sa Allah za mu yi maka ma ya kaga kaso ma gaba Kulle ɗaya. dole nawa ne? Ba Kulle na dole. biyan hazara. Kai, dawo nan. Da ka kafa dole. Kai. Kulle dole nawa ne mala? Sholi. Wannan zai yi. Dole kulle su nawa. Wanga shi ne sholi ce wannan sholi. Yana. Wannan ba ma shi wanga babban caji ne wanga in kai shi sai kai shekara guda kana ganin kanka sama. Kuma ga wannan. Yanzu wa yana da kawai muna sa. Baka gani na harabu jira ta faso. Shi ma ha tataccen ɗayan suka ne nake gama. Ina ganin ka kawai dan malami. Dan boka ne. Ai dan boka ne ni ba dan malam na dan boka. Nawa ne to nawa za ka sai na mun wannan? Ai wannan sai dai a taimaka ma saboda ka san yau zaka ɗau caji su. Nawa ne? Wanga. Mm. Wanga ka miliyan ɗaya. Saboda wannan babban cajin ne in ka shashe ma duk wata da cikin cikin kama za ta mutu. Miliyan da Miliyan ɗaya. za ka ban dan malami da wannan kawai. Oke, iya ne kaga akwai wiwi kana wiwi. Wiwi ba kudi yanzu kawai. A'a bara a taimaka ma da wiwi kaga ne. Ah? Wannan wiwi. Wiwi. Kariya ce kuda. Kuma akwai barkonu ko ba man kana. Sai na dawo zan baka kudin. Oke to wannan ma za a iya ne da shi kaga ne. Mu gaba ɗaya kasuwan nan tamu kwana biyu ga noman ne kaga ne. Na ma mawaƙin ga ce buri na to bari mu sha gururukan da dama ma. Kai ma na ma ba sauraron waƙan ma kasuwan ma gaba ɗaya ma yau noman ne. Bari ma muna har maganin mata ma muna sai da wanda duk budurwa ba ta son shi in yanzu shi ma za a yi mai iya ne ma. Akwai maganin da bini ka lalace ma wanda zaura za ta biyar ka bini ka lalace. Akwai na gani ba kai mu wanda zo muna sayarwa. Akwai dan makale mata wannan mace ta za ta rika makale wa mutum kawai. Eh ne kai aka